ba ku labarin jadda wasu shirye-shiryen masu matuƙar muhimmanci a gare ku a garemu. Muna matuƙar godiya ƙwarai da hasken gaske da ƙara kulawa da kuke na bidiyonmu da kuma tunda wasu shirye-shiryen masu matuƙar muhimmanci a gare ku. Mun gode matuƙa ƙwarai da gaske. Kawai ku ci gaba da masu subscribing, like da kuma comment. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da irin a kasance ma da kuka yi na bibiyar mai kuma jin da wasu shirye-shiryen masu matuƙar muhimmanci da yake a gare mu. Mun gode. To ai kai maganar da yake kai ka ji ka tsaya kai mai bayani, ai sai kai mai bayani dalla-dalla ta zai gane. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gasken gaske da irin haɗin kan da kuka ba mu na bibiyar mu da kuma jin da wasu shirye-shiryen mu masu matuƙar muhimmanci a gare ku a gare mu. Mun gode matuƙar ƙwarai da gaske irin ƙara jajirce ma da kuke na bibiyar mu da kuma jin da wasu shirye-shiryen masu matuƙar muhimmanci.